haife shi tun azal bai wata dawiya. Ina ce dawiyar rasul da sahabbai nake, Allah ka siko da su gaba ɗaya mata suke. Aya ce ta faɗa ku ji ni karatu nake, Allah ka sikan da alihinsa gabaki ɗaya. Sakamati yalinmu daular basu duniya, ba sa tuna kansu yanzu ga wasu 'ya'yan biya. Sun rabe yau da ku suna nuna ziyar biya, ba komai tun da ne akwai Allah tun biya. Ɗariƙa ne gaske ce mai a ciki zo kuji, na tumban san ku ne da istighfari kuji. Sai kalmar la ilaha illallah du kuji, zikirin sabe da yamma Qur'ani ya biya. Wanda daga ko ina sharif ga wasu duniya, dan ka ce shugaba suke yi ma dagiya. Ko su sani mu ban mu baya tuna kishiya, ko tabalin balbala sai ya cika duniya. Yayi tabaran shugaba da ba sa Somaliya, ya san ababu si da hasken Najeriya. Na goma zamu ne sharifi mai nagiya, burin sa ko ina a so annabi kunjiya. Ba dai wata sallama a inda ake sallama, salama ala annabin mu sarki raba gaddama, salama ala jijiyar risala nutuwar sama, salama ala banka dole ne ya mai sitira, salama ala gayatul gamam sarki shakira, salama ala sayyidil wara mai hana tambara, salama ala wanda shi kadai ne mai tabbata, salama ala ziratin sama ita ce kai mata, salama ala jami'ar da kauni take kamfata, salama ala wanda za guri girma ya cike, salama ala zulmu kamu tashin mai bubbuke, salama ala kai ka baiwa Allah duna rike, annabi kai ne kadai a gundarin zuciya. Dole na miƙe na ƙara kiran lafiya, na ce na sha tabara ya sun kuma jiya, na kuma na sa riga kafin alatsi ne tsiya, taurin kaina ba zai bari a yi mai kishiya. Tsoron wani mai kiri dona yau babu shi, inda alayanta su gaba ne na yarda shi, daman ban san shi ba ina kuke yan ja da shi, mun ce sai shugaba waninsa da ya margaya. Yau wani babban mutum nake so ku ji zawiya, an rasa yau ya yake da girman sai kewaya, sai an leko a ganshi sai ya yi sama maliya, baki sarkin maganganu shi ma ya daya. Wane yau zan yaba idan ga mamudu da sun za sun ban kudi na cetar da kudin su ne, sun manta zuciyan mu san annabi dole ne, baba sharu shi ya ce na narke a guda daya. Dudanan arziki ba zai manta ubansa ba, ko da a gidan giya ya tare bai tashi ba. Mu annabi ne uban mu shi ne na gaban gaba, babu saman shugaba a duba karatun jiya. Allah shi ne kale saman annabi kajiya, shi ya halitta shi duba jeran wata kafiya. Yadda yake damuwa da san annabi tun jiya, Allah saka wa kanka lalle kai gaskiya. Yanda kaya saman gwanin mu shiga uku, ta yi gori gare mu mun ƙara shiga uku, sai na gano kai da shi shahada ba na uku, sai ne wata jinjina na nike ne godiya. Wani fele kan gabansa sai a cikin kamfani, in ce wasu mun karu su ƙara bugan tambari, in faɗin ne ba su samu ji ƙarshen ƙaddari, annabi kanar da ne su ji ka saman duniya. Datan aljanna lafiyar kabari sai da ji, da an ce man rabuka ina wani ne ban da shi, sai su faɗa man nabi ka sabon arashi, sai na faɗa sai sharu ana sai ce. Ba ka bin Allah sai da shi, ba yardar Allah sai da shi, ba da'ar Allah sai da shi, ba imani sai da shi, ba musulunci sai da shi, ba zama lafiya sai da shi, babu salama sai da shi, babu amana sai da shi, sirrin duniya sai da shi, zaman kabari zaman lafiyar kabari sai da shi, taron kiyama nasa ne, kowa a kashi kadai akan buraka, kowa na kuka dan abdi na murmushi. Ina ka san nabiyun wannan, ba ka jin irin zahutun da ake gaban manzon Allah. Saurayi ya ɗauko dungulmin hannu da jini gaban manzan Allah, ina ta hatal rishati tsakanin karkashin wannan rumfar ta ciyawa. Ya rasulullahi, hannun abokina aka sare don kare ka, ce ku je a bashi aljanna. Ce saurayi ne ba zai auru ba, me kuke so? manzan Allah sai ya miƙe. Sa'ad bin Ubada a Sa'ad bin Mu'az yana gaba, ya kuke so? Ce so muke a mai da hannun ya rasulullah. Ce kirawo shi ban hannun, sai annabi ya kada hannun a jikin itace ya kade, ƙurar ta fita da kirawo shi mai da hannunsa.
wa zai wannan banda wa ya isa wannan banda mudassirul musu isa kadarin shugaban mu bayi ai hattara ta gigi dan da me fadin tushen gojira ba gane su shugaba na saman nasara ni dai tuba nake gaban ka nake magiya shi ne ya game wa duniya ga sana gida ya mige aiki be gaban sa kiran gafara dama mun ce da su ma'aiki ne sitira ƙarya ta dan kwabe wani sa anan ya daya dan Allah ya musu jinin baya tundura burin sai ban bakar ya konar yayi magara sai babul wala ya ce ai mana gafara ashe annabi ne umman mu sun manta tun jiya mutukar Allah akwai ma'aiki ba nan yake mutukar Allah fari da annabi fardi yake mutukar Allah yana da suna tabara yake mutukar Allah yana azaba rahama yake mutukar Allah yana da bauta nuni yake mutukar Allah akwai farilla sunna yake mutukar Allah ya tara taro dan shi yake mutukar kun rabu dole annabi ma haka yake kun girman daraja ta rabu salati yake wane mai wa rasul keji a ina yake sun ce mun kai shi inda bai je ba da su nake duba kalaman yaban da laifi na daban yake subhanallahi ni anan da tuba nake sai muka ce kansa har ake cewa mun take ba shi dai annabi yake mu da mu nake kun manta san da zai cika mu ne na rike sai ya faɗa ummati a yau wai mu me muke ban ce mai rabbana ba me kasafi ina kake me yi mai hasada a ce mai ya babbake kowa in ya mace bayanin sa da ya cike namu gwanin din da ya yi gaura nisa yake mutuwa ba ta hana shi cillawa kun jiya idan maganar kyau ake ganin mutumin ya wuce gundarin kyan jikinsa an tashi ya gace ai koyu su zama ake cewa ya fice wasu yake akan ganin kyansa da wuce da na buganin suke gani da tuni sun bace wurin jarumta uban gidanmu da karfi yake domin karfin jikinsa babu limin tarike iya fito da mai a baya labewa suke ba ɗaya mai dangano su kowa tsoro yake ba a haura giya gabansa sadauki yake wa zai targuguwar ilahu ya yo nasara ba a cin annabi a yaƙi a yaddara idan annabi ya rike takoni sai lahira idan annabi ya rike takoni sai lahira dan annabi ya rike takoni sai lahira ko a iyanan na bar ku ba a yi mai gagara tambayi shegun jiya dukansu suna hauya anan ne dan nan ne a cikin ikon wandara Allah tusan abin da zan taɓa dan maliya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril alwani wa sirril asrari wa sayyidil abrari wa zainil mursalin al akhyari wa akram man azlama alayhi al-layl wa ashraqa alayhi an-nahar wa adada ma nazala min awwal ad-dunya ila akhiriha min khadar al-amdari wa adada ma nabata min awwal ad-dunya ila akhiriha min an-nabat wal-ashjar salatan da'imatan bidawami mulkin lahil wahidil qahhar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukrumu biha masawahu wa tusharrifu biha uqbahu wa tuballighu biha yawmal qiyamati manahu wa ridahu hadhihi salatu ta'ziman li haqqika ya sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam daga alhaji mukutar sadida nasidi mai ta ƙare a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam